sanadin ƙaunar ki ne zan raye in har da ke wannan kin ji a bayyane dan Allah ban tallafi kalamai ko wani harrafi dozance na kanki ne batun ki kawai zan yi zuba ni daban a cikin dubu kyawun sufarki a zahiri ko da doko babu ma ko da ba kayan yari ga hasken ki a ko'ina tauraruwar ayari cikin mata kin yo daban ruwan zama so shaki ban na yi shiri na ko'ina in zaki nema zanaji mu zaga dukan nahiya har alƙarya ma muji baki bayanan zuciya sirrika na ki aji koye kar da ki bayyana a zuciyar ki adana nawa ya zama naki ne kin ga ba za a raba mu ba shi lamarin so kai wuya ba a zato in zai shiga in ya farmaki zuciya zai ta haƙa tamkar daga baya bari komai ajiye ba shi bari a yi jinziga yadda ya so haka za a yi samsam baya da tausayi ciwon so ba